من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haduwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na An-Nur da ke nan Wusatu Abuja don karanta littafin mu mai albarka insha Allah na birrul walidain mafhumun wa fada'il wa adab wa ahkam fi daw'il kitabi was sunna na fadilatu shaykh Sa'id bin Ali bin Wahab al-Qahtani rahmatullahi alayhi, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu ya gafarta musu ya musu rahama. Allah ta'ala ya sa can ya fi nan a gare su. Waɗanda iyayensu ke raye Allah ya raba su lafiya. Allah ta'ala ya ba su ikon yin nagarta zuwa gare su. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa littafin ya zama hujja ne gare mu ba hujja a kanmu ba. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 3. Gabanin nan ina ba wa ‘yan uwa haƙuri da Allah kowa ya sa face mask ɗinsa ko? Shi ne ƙa'idan karatu a nan masallaci. A yi haƙuri, na san wani lokaci yana da takurawa, yana cikin al'akhadu bil asbab. Mu yi abin da za mu iya, wanda ya fi ƙarfinmu muna haɗawa da addu'a sai Allah ta'ala ya kare mu gaba ɗaya. Irin waɗannan cututtuka ɗin yi ne ba iri na ko irin ka ake ji da muke cikin zango na lafiya ko na ƙarfi ba. Dattawan da muke mu'amala da su masu shekara 70 ko 80 ko 90. Waɗannan su ne irin abubuwa da ake tsoro. Sai a yi ƙoƙari a ɗauki dukkan matakai na al'akhadu bil asbab, sai kuma a bi bayansa da addu'a. Dukkan abin da ya fi ƙarfin ɗan adam to bai fi ƙarfin Allah ba, kuma duk abin da aka roƙi Allah, Allah ta'ala yana taimakawa a cikinsa. Yau za mu tashi a darasi na 3. Sati da ya gabata saboda yanayi na aiki ba na nan, ban samu an yi karatu ba, sai a yi uzuri. Lahadi mai zuwa ma mai iya yiwa ne ba zan samu yin karatun ba insha Allah. Amma na yi magana da shi ɗan uwa Director General, shugaba shi Malam Kabiru Kabo. In Allah ya kai mu Asabar mai zuwa zan yi karatun Asabar, don ina fatan Asabar da yamma ina cikin garin Abuja. So next week sati mai zuwa insha Allah Asabar za a yi. Sati na sama kuma sai mu ga yaya za ta kasance. So da haka ɗan uwa da yake darasi Asabar ɗin insha Allah za a roƙe shi zai mai da nasa ranar Lahadi. Ni sai ne a ranar saran Asabar ɗin. Insha Allah ta'ala. So ina ga yafi sauki da ayi asaran karatu din ko? So da haka insha Allah sati mai zuwa Asabar ne ba Lahadi ba. Kuma mai iya yiwa na sati mai zuwan ne kadai, sai kuma abin da hali yayi gaba in Allah ta'ala ya kai kwanakin mu. Na biyu, kamar yadda ne bayani sati da ya gabata, takardu da aka raba a darasin farko akwai matsala na bugu da yawa. A yanzu an ƙara bugu wasu kwafi, na farko 500 ne, na yanzu 500 ya zama 1000. Sai dai waɗanda na yi bayani sati da ya gabata suka karba din ba zai hada yanzu mutum ya karba ba, don wannan bugu din shine mai kyau.
waɗancan nan akwai kurakurai da ɗan dama a cikin nan kuma an takaita kurakuran matuƙa da gaske. So da haka duk wanda bai samu ba in Allah kuma ya kai karatu na gaba in akwai rabo za a samu ƙarin wasu daga cikin takaddun an bayar a bangaren mata za a raba musu insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya taimake mu. Ci gaba a darasin mu na birrul walidain, yin nagarta da kyautatawa zuwa ga mahaifa, wato mahaifiya da mahaifi, ko uwa da uba, ko kuma umma da abba kamar yadda ake faɗa bisa ga al'adu kala-kala. Darasi na ƙarshe mun tsaya akan daidai ina muka tsaya. Na'am? Au mun wuce wurin. Okay, to gara wannan. Ina ga za mu tashi kan qarana Allahu haqqal walidain. Yau muna wata na Rabi'u Thani, hijira shekara ta 1443. Nawa ga wata yau? 16 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira shekara ta 1443 insha Allah. Rabi'u Thani, wata na 4 kenan ba? Wata na 4 shekara ta 1443. Za mu tashi akan qarana Allahu haqqal walidain. Gabanin nan mun yi magana akan birrul walidain min ahammil muhimmat. Biyayya zuwa ga iyaye na daga cikin mafi muhimmancin muhimman abubuwa. Wato in ka tara abubuwan da suke da priority a rayuwa gaba ɗayansu, to a saman su gaba ɗaya to biyayya zuwa ga iyaye shi ne. Wato daga cikin muhimman ababe shi a saman muhimman ma yake. Wa a'zamil qurbat, kuma iya daga cikin mafi girman ayyuka da ake kusantan Allah subhanahu wata'ala da shi. Duk mutumin da ke so ya kusanci Allah, Allah ya yarda da shi, Allah ya sa shi a aljanna, daga cikin mafi saukin samun wannan shine biyayya zuwa ga iyaye. Wa ajalli ta'at, kuma iya cikin mafi girman tsa'o'i, obedience zuwa ga Allah. In kana kirga nau'ukan biyayya zuwa ga Allah, to nagarta da kyautata wa iyaye na daga ciki. Wa aujabil wajibat, kuma iya cikin mafi wajibcin wajibai. Idan ka tara wajiban gaba ɗaya, to wajibi shine biyayya zuwa ga iyaye. Wa uquqihima min akbaril kaba'ir, sannan muzanta musu da cutar da su ta kowane bangare iya daga cikin mafi girman kaba'iran zunuban da ke halakar da mutum tun a duniya Allah ya fashe masa albarka. Wa akba'il jara'im, sannan iya cikin mafi munin sabon Allah. In aka tara sabon Allah, to muzanta wa iyaye yana cikin wanda suka fi kowanne muni. Wa ashba'il muhlikat, kuma iya cikin abunda suke halakar da mutum take. Magabatan mu suna da ɗabi'a, in aka ga mutum komai nasa yana lalacewa sai a ce to ko dai bai rabu da iyayensa lafiya bane. In aka ga mutum komai yake ci gaba yake sai a ce kai wani da alaman ya rabu da iyayensa lafiya. Akwai matar da take mun tambaya wani lokaci akan halin da mai gidanta ya shiga, wanda ni na san shi kuma mutum ne mai mutunci. Ya shiga jarrabawa mai muni a rayuwa, komai ya taba sai ya lalace. Cikin magana sai yake ce mun, wato malam in ba da mun san shi kyakkyawan sani cewa ya rabu da iyayensa lafiya ba, ai zaton farko sai a ɗauka cewa bai rabu da su lafiya ba ne. Amma duk wanda ya sani ya san ya rabu da iyayen lafiya, to sai ake mamakin ya samu jarabawa haka. Saboda bisa ga ɗabi'ar magabata, in duniya ta rikirkice wa mutum komai ya sa a gaba zai lalace, sai a ce to wannan fa da alaman bai rabu da iyayensa lafiya ba. Rabuwa da iyaye yana da tsanani, yana da zafi da raɗaɗi, amma in aka rabu lafiya kuma akwai ɗan relief a cikinsa. Akwai ɗan relief cewa dai akalla an rabu lafiya. Amma mafi hatsarin rayuwa shine kana duniya, kana raye, ka rabu da iyayenka ba lafiya ba. Ko a ce mahaifiyarka ko mahaifi, ɗayansu ya bar duniya yana kuka da baƙin cikinka. To al'amari ya lalace wa ɗan adam.
Allah ta'ala ya kare mu. Lil adillati min alkitabi was sunnati sahihati sariha ala nahwi al-ati. Wannan dalilai na wajibcin bin iyaye da kuma haramcin saba musu, akwai dalilai daga cikin alkitab Qur'ani was sunna da sunna as-sahiha ingantattun sunnoni as-sariha wanda suka fito fili a fili suke ba bukatan bayani. Alan nahawil ati ga misalan da zamu kawo daga cikin dalilan da ke nuna mana wajibcin kyautata wa mahaifa. Na farko qarana Allahu haqqal walidaini wal ihsana ilayhima bi ibadatihi subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ya gwama haƙƙan iyaye da uba wal ihsan da kuma kyautata musu bi ibadatihi da bautansa. In Allah ya kira bautansa sai ya kira kuma to aiwa iyaye biyayya a kyautata musu, yana gwama tsakani. Allah shi ya halicce ka, amma idan ya kira haƙƙinsa a kanka bayan nan sai ce sai iyayenka. Shi Allah bauta ake masa, iyaye kuma kyautatawa ake gare su, ba a bauta musu. Bauta na Allah ne kaɗai subhanahu wa ta'ala. Yau idan babanka ya zo ya ce maka ka bauta masa ba za ka yi ba, amma za ka zage shi a'a, za ka aibata shi a'a, za ka yi bakar magana a'a, Qur'ani bai yarda da haka ba. Ba za ka yin ba amma kuma sai ka masa lafazi mai daɗi. Ba za ka ce to ai kai mushriki bane a'a, ba ka haka. Sai dai ka ce ya abati ya baba, kaza da kace ayi in na yadda nayi zan ne da kai a matsayin Allah na yi shirka, kuma wannan kai Allah zai fara tambaya. Wannan tambayan da zai maka zai iya kai ka zuwa ga kusantan azaba, ni kuma duk abin da zai kai ka ga azaba ba na son sa. Wato ko ka jin sai ka nuna masa cewa ka ki ne don kin da kai ka taimake shi ne. Baba ƙaunar da nake maka, biyayyar da nake maka da son ka da nake yi, duk abin da kace na yi in biyayya ga Allah ne na san zai kai ka aljanna zan yi, amma duk abin da zan yi na san zai kai ka ga azaba, ba saboda ƙauna ba zan yarda na yi shi ba, don in na cutar da kai. To sai kana masa a maganar ba wai taurin kai bane, hakan da kake taimakon sa kake yi, kuma ƙaunar ta sa kake masa wannan din ba wai kiyayya ba. Kuma hakan ne in kamar biyayya ga sabon Allah din, to wannan kuma zuwa ga shirka shi zai fara tafiya zuwa ga wuta. To zaka rashin yin shi kake kubutarwa, amma babu dama kai bakar magana a cikin haka, ba dama kai izgili, ba dama ka jingina masa kalma mai muni. Mafhum? Tayyib. Kama qarana shukruhu ma bi shukrihi, kamar yadda Allah ta'ala ya gwama godiya zuwa ga iyaye da kuma godiya zuwa ga Allah. Ya kira gode wa uwa da uba sai kuma ya kira gode wa Allah. Haka kuma ya gwama bautarsa da kuma kyautata musu. Wanda yake nuna maka bauta wa Allah da kyauta wa iyaye abinda Bahaushe ke cewa wai ɗan juma ne da ɗan jummai. Sannan gode wa Allah da gode wa iyaye shi ma kaman Jamilu ne da Jamila. Yadda Bahaushe ke cewa akwai Hassan da Usaini ko? So yadda ka san Hassan da Usaini aka haife su, to haka waɗannan su ma suka zo umarnin zuwa gare mu. Li'annahu al-khaliq wahda, saboda Allah shine mai halitta shi kadai. Wa qad ja'ala al-walidaini as-sababa az-zahira fi wujudil walad, saboda Allah ya sanya uwa da uba, mahaifi da mahaifiya, as-sababa zahir, dalili na fili qarara fi wujudil walad, cikin samuwar da. Duk ɗa ya san dalilin mahaifi da mahaifiya aka same shi, ko ba a je ko ina ba kai ka san magana ta kare a wurin. A ce dalilin su Allah ta'ala ya kawo ka duniya, kuma in yau Allah ya jarbe ka ka taɓa haihuwa, ka san hidima da ake ciki, ko na ɗaukan ciki ko kuma na haifan ciki ko na tarbiyyar ɗa, za ka ƙara tausaya wa iyayenka. Musamman idan haihuwanka da aka yi shekarun na da yawa a baya, lokacin ba su da mai shara, ba su da mai wanke-wanke. Mahaifiyar ita a cikin wannan hali ɗin, wani ma haihuwan gida aka yi. Babu wata hanya da ake iya sauwaƙa mata naƙuda. Babu wani epidural da ake yi na allura ya sauwaƙa zafi, babu shi. Kawai zafin nan madarar zafin take sha. Kuma ta gama za a zo a ɗauki reza a yanke mahaifa. Babu wani abu da ake yi. Mafiya yawan mu duka a gida aka haife mu, ba asibiti ba. Shine gaskiyar magana. Wannan zafin ƙadararsa
babu wata allura ko wani likita ko wani nurse, babu wani ruwa da za a ɗaura masa na drip da zai sauwaka, babu wata allura, haka kawai tsagwaron zafin mahaifiyarka take sha. وهذا يدل على شدة تأكد حقهما والإحسان إليهما cewa su ne sababin zuwan mu duniya yake nuni zuwa ga tsanani da kuma ƙarfafa haƙƙinsu gare mu da kuma wajibcin kyautata musu saboda dalilin su Allah ta'ala ya kawo mu duniya kuma duk yadda zamani ya canja duk yadda aka samu sauki a yanzu ɗaukan ciki iya da wahala, goyon ciki yana da wahala, haihuwa yana da wahala, jinya bayan haihuwa na da wahala, reno na da wahala. In yaro ya farka a bacci, baccin uwarsa ya ƙare daga lokacin, babarsa ba bacci, sai ya koma bacci. In ya yi bacci ta yi, in ya farka ta farka. Sannan babu ruwansa, zai iya baccinsa a dare, a rana yadda yake so a dare ya hana ta bacci, kuma haka za ta haƙura. Duk gida kowa yana bacci tana goyonsa tana yawo daga ɗaki zuwa ɗaki. Don haka wannan ke nuna mana tsananin girman haƙƙinsu da kyautatawa zuwa gare su ƙaulan a magana wa fi'ilan da aiki li'anna lahuma min al-muhabbati lil waladi saboda suna da wani ƙauna zuwa ga ɗa wal ihsan ilayhi da kuma kyautatawa zuwa gare shi fi hali sigirihi a lokacin kaskancinsa wa ba'afihi da rauninsa saboda rauni idan ya ji yunwa ma kuka yake saboda rauni idan ya ji fitsari haka yake a bayan mahaifiyarsa saboda rauni duk abin da ya tafi shi baya faɗa sai dai ta kuka a rasa me ya dame shi a wannan hali su sun nuna wa ɗa ƙauna iyakar ƙauna duk abin da ake so sun nuna masa na ƙauna yana cikin ƙauna na uwa da uba musamman ma uwa da duk lokacin da mutum ya waye gari kashi 99 cikin 100 iyaye haka suke 99 cikin 100 a duk wani kes ba a rasa wani exceptional rare case haka ba a rasa wani abu da ya fita zakka amma kashi 99 cikin 100 iyaye haka suke mahaifiyarka tana son ka fiye da yadda take son kanta yadda take son kanta tana son ka fiye da yadda take son kanta na biyu in duk duniya ta ƙi ka ita ba za ta ƙi ka ba in kun kai 10 wanda duniya ta fi ƙi ya lalace ya zama ko ɗan giya to ta fi son su a cikin ku duka in kuka yi wasa duk sai ta faɗa da ku a kansa shi kaɗai in kai kana da rufin asiri in baka masa ba to bala'i kuma in kai sau 100 bai ishe ta ba kuma a wurin uwa saboda ƙauna baka girma in ka kai shekara 60 ko 70 da furfurarka da jikokinka yadda take mu'amala da kai kana ɗan yaye haka za ta mu'amalance ka ina za ka je yanzu ba ga hadiri ba ne ba ruwa za ba ina za ka je ka za ta hana ka fita shigo ana ruwa shigo kuma sai ta fita ruwan sai ta ɗauko maka abin ita tafiyan dare a'a ba za ka tafi a dare ban yadda ba baba ba kuma a'a ba za ka tafi ba in kana da matsala ka ba ta addu'a in ta fara maka sai ka samu biyan bukatan ka manta da abin ba ka daina addu'ar ba har sai ran da tare ya zo kace ai an gama biyan bukatan sai ai ni ban sani ba ina ta addu'a ta ya za ka yi ka biya su لأن لكما من المحبة للولد والإحسان إليه في حال صغره وضعفه ما يقتضي تأكد الحق
wa wujubal bir. Waɗannan ƙauna da suke yi wa ɗa da kyautatawa tun yana ƙarami mai rauni yake hukunta ƙarfafa gaskiya na ƙaunar da suke masa da kuma wajibcin kyautata musu. Wa tahrima adna maratibil adha, da kuma haramta wa shi ɗan mafi ƙanƙantan cutarwa. Mafi ƙanƙantan cutarwa ba a yi daɗa wa iyayensa ba. Sai sa magabata idan uwa ta ce masa Ibrahim, sai ya ce na'am, dalilin ɗaukaka sautinsa a kan nata sai je ta azumin nafila yana kafara. Ba fa bai amsa ba, amsa wanda ya yi kuskure, ya ɗaukaka sautinsa fiye da nata. Don haka taharima adina maratibul adha, mafi ƙanƙantan cutarwa, duk abin da ka san no matter how insignificant it is, wannan cutarwa bai halatta kai wa uwa da uba ba, duk ƙanƙantansa, ko a kallon ido ne, ko a magana ne, ko a tunani ne, ko a aiki ne, bai halatta ba. In ka zo gabansu a ƙasa ake zama, ba a zama a kujera. In suka maka magana sautinsu ya dace ya fi naka. In suna magana ba a yanke numfashinsu sai sun gama. In sun fi ka gaskiya ba ka musu, sai dai ka ba da haƙuri. In hankalinsu ya kwanta inda buƙatan bayani daga bayi sai kai, amma a wannan lokacin ko kai ka fi su gaskiya sai dai ka ce a yi haƙuri, a yafe mini. Amma musu ba naka ba ne. In suna tafiya kana bayansu, in ka wuce gabansu sai dai don ka buɗe musu kofa, ko don ka yi kofar gida ko kofar mota, ko don wani bukata na wucewa gaban da ya kama, amma ba wai kai a matsayin kai wani ba. Don haka cutarwa duk kankanta bai halatta ba. Wa huwa tabajjur. Tabajjur shine kamar rafu saut, ko da ɗaukaka sauti ne akan su ba a yi, ba a ɗaukaka sauti. Kuma ɗaukaka sautin, ka zo gaban babanka ko babarka an kira ka a waya, ba za ka ɗaukaka sautin a gabansu ba. Kuma ba ka ɗaga waya a gabansu sai da izinin su. Baba gashi ana kira na, ko kuma baba ana kira wane ne, an ban daman na amsa masa, bismillah ka amsa tukuna sai ka amsa. Nan ma ka takaita maganar sakan 5, 7, 10, wani da Allah ya haƙuri, zan kira ka, ina wurin mahaifina, in na fita zan kira ka, ina wurin babata, in na fita zan kira ka. In wani sako ne na gaga, a'a ina jiran ka kofar gida, okay to bari mu gama, mun kammala zan zo same ka insha Allah, shikenan ka gama magana. Aw ta'affuf min khidmatihima, ko kuma ka kame daga musu hidima, shi ma wannan cutarwa ne. Suna da wata bukata ka ki musu, kana da halin yi, to wannan akwai cutarwa. Idan mahaifinka na da bukata ko mahaifiyarka na da bukata, musamman na abin da yake na wajibi, na necessity, magani, wajen zama, abinci, tufafi, ɗan kuɗin bukata ta yau da kullum, waɗannan ababe babu sauƙi a kai, ta samu sai ka ba su. Musamman idan ya zama Allah ta'ala ya buɗa maka arziki fiye da su. To a ta'affud min khidmatihi, ma kamewa daga kin taimakon su, shi ma cutarwa ne. Idan kana da rufin asiri, kai ɗan kasuwa ne, ko ma'aikacin gwamnati ne, ko manomi ne, ko mai sana'ar hannu ne, gwargwadon samun ka duk wanda ya ga mahaifiyarka ko mahaifinka ya gane cewa a'a lalle Allah ya rufa wa ɗansu asiri. Wa zajrihima bil kalima al-aliya, sannan ba a son a tsoratar da su ko a musu tsawa ta kowane irin bangare, ko musu kashedi da wata kalma madaukakiya. Ko da ku abin da suka yi kuskure ne, shirka ne zuwa ga Allah, ba za ka yi da kalmar kunu shirkai ba ne, ko kuma kun lalace ba a yi, ko za ka yi gyaran sai ka duba wata kalma mai sauki. Duba irin maganar da muka karanta sati da ya gabata mana, ko karatu na ƙarshe akan Annabi Ibrahim da babansa. Bai ishe mu darasi ba? Ai ya ishe mu. In ka duba usulubin maganarsa, yana zaben kalmomi da yake gaya wa iyaye, kuma a halin mushrikai suke. Mafhum? Tayyib. Suna halin shirka, wa ma'a zalika yana gaya musu kalmomi masu daɗi, amma kuma yana musu wasiya da nasiha don su gyara. Aw nafdil yadi alaihima, kuma ba a so ka miƙa hannu zuwa gare su ta hanyar cutarwa ta kowane irin bangare. Shi yasa malamai suka ci iya daga cikin rashin tarbiyya, idan mahaifi ko mahaifiya na dukan ɗa ya kare, ba a karewa.
ba za ka rika tura hannun su kana karewa haka ba ina nufin ba a turewa, ba za ka kama hannun babarka dan kafi da karfi ko kuma ka rika tura hannun ka ba, a'a sai dai ka gudu dukan yama yawa. Amma duk abin da shafi ka kama hannunta saboda kai da karfi ka hana ta bai ba, ko ka fiske bulalan a hannun da duk bai halatta ba, iya cikin rashin ladabi. In ka gaba za ka iya tsayawa ba sai ka gudu, ya zama duk inda ka wajen kofa za ka buɗe ka fita. وقد جاء حق الوالدين مقرونا بعبادة الله عز وجل في آيات كثيرة. حقيقة حق uwa da uba sun zo maqrunan an gwama su bi ibadatillahi azza wa jal da bautan Allah mai girma da daukaka fi ayatin a cikin ayoyi kasira wanda suke masu yawan gaske, a cikin ayoyi da yawa, a tafsirai da yawa. Ka duba ayoyin da Allah ta'ala ya magana akai wannan mun faɗi wasu kamar cikin suratul Isra haka misali aya ta 23 da ta 24, da suratul Nisa haka misali wa abudullaha aya ta 36, misali da suratul An'am aya ta 151 misali. Irin waɗannan ayoyi idan ka duba su gaba ɗaya za ka ga irin usulubin da Allah yake mana magana na yi wa iyaye biyayya, usulubin na daban ne. Wasu kalmomin ma ba ka ganin su a ƙur'ani sai abin da ya shafi iyaye, babu inda za ka ga an maimaita su da wannan usulubi sai abin da ya shafi wajen kyautata wa iyaye da kuma nisantan cutar da su, ba ka ganin wannan kalmomin ko usulubin a ƙur'ani sai a wannan wuraren. Kuma in ka duba tafsiran malamai musamman irin suratul Isra aya ta 23 da ta 4, ka duba tafsiran malamai da suka yi tafsirin ayar. Duba irin tafsirin Ibn Kathir rahmatullahi alaihi ko Fathul Qadir na Imam Shawkani rahmatullahi alaihi ko Abwaul Bayan fi idahil Qur'ani bil Qur'an na Muhammad al-Amin bin Muhammad al-Muqtar al-Shanqiti rahmatullahi alaihi ko Al-Jami li Ahkamil Qur'an na Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad al-Ansari al-Qurtubi rahmatullahi alaihi ko kuma Taysir Karim ar-Rahman fi tafsir Kalam al-Mannan na Sheikh Abdul Nasir Sa'adi. In ka duba uslubin kowanne za ka ga in yazo maganar shar'an kalmomin sai ka ga al'amarin abin mamaki, yadda Allah ya nuna haƙƙinsu da girman haƙƙin da kuma yadda ya kai makuran a kyautata musu. Minha qawluhu azza wa jalla, daga ciki akwai maganar da Allah ya ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Wannan cikin suratul nisa aya ta 36. Allah ta'ala ya ce wa abudullaha fi'lul amri ne, ku bauta wa Allah wa la tushriku bihi shay'a, sai kuma wannan annahayu ne, kar kuma tarayya da komai, ku yi tauhidi kar ku yi shirka, wa bil walidaini mahaifi da mahaifiya ku kyautata musu. Don Allah duba girman maganar nan, wa abudullah, ku bauta wa Allah da tauhidi, wala tushriku bihi shay'a, kar ku yi shirka, sai ce wa bil walidaini. Yanzu duk umarnin musulunci babu wanda za a hada da bautar Allah sai biyayya da iyaye. Wannan bai sai na maka girman ba. Wa abudullah wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Ku bauta wa Allah kar ku tarayya da komai, mamarka da babanka ka kyautata musu. Ai darajar biyayya gare su ta kai iyaka in dai an gwama su da umarni da tauhidi da hani ga shirka ga Allah subhanahu wa ta'ala, girman ya kai iyaka. Bai face ku tsaye da ku bauta Allah kar ku shirka, ku tsaye da sallah ko ku yi haji ba, sai ce ku kyautata wa iyayenku. Wa qala subhana, kuma Allah ta'ala ya ƙara faɗa, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. Wannan cikin suratul an'am ayat 151. Kaga Allah ta'ala ya ce qul ka ce ta'alu ku zo atlu ma harrama alaykum rabbukum, atlu ma harrama alaykum rabbukum, ku zo na karanta muku abinda mahaliccinku ya haramta a kanku ku masu imani. Na farko ce Allah tushriku bihi shay'a, abu na farko da Allah ya haramta a duniya shine kar ku masa tarayya da komai, kar ku yi shirka cikin bautan Allah.
an fa kira abin da aka haramta za a kira da sai aka kira na farko sai aka kuma kira umarni ga iyaye sai aka ce wa bil walidaini ihsana. Amma fa ko Allah ya haramta muku shirka ku kyautata iyayenku, wato su iyayen ko mushrikai ne sai kun kyautata musu, ko da mushrikai ne iyayen da sai musu ihsani. Idan iyayen ba su yarda da Allah ba, ko suna bautar rana ko suna bautar wata ko me suke, ba cutar da su, babu zagin su, babu aibata su, na'am, sannan kuma wajibi ne a kyautata musu da ciyarwa da tufatarwa da zaman wajen zama da kudin kashewa da kudin abinci da kudin magani da kayan sawa masu mutunci za a musu. Kuma in kana son su gyara kuskure ko su bar shirka sai da rarrashi, ba wai da izza ba, a'a da rarrashi. Ka zo ka nuna musu kai kana cikin damuwa ne in ba su yi imani da Allah ba, ka zauna ka zubar musu da hawaye, ka musu fadanci har su gane cewa in ba su yi abin da kake so kai ma za ka iya halaka. So tausayin sai sa su saurare ka, kuma da wannan sai Allah ta'ala ya sanya shiriya a zukatansu. Wa qala azza wa jalla, kuma Allah ta'ala ya ƙara cewa wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana, cikin suratul Isra aya ta 23. Wa qada, kalman qada a wurin shine amara wa farada. Allah ya yi umarni kuma ya farlanta Allah ta abudu kar a bauta wa kowa illa sai shi iyahu shi kadai. Wa bil walidaini, mamarka da babanka, babanka da abbanka, dadinka da mom ɗinka, ihsana, ka kyautata musu ƙololuwan kyautatawa. Sai Allah ta'ala ya ce imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma, idan ɗaya daga cikinsu ko duka biyu kana tare da su zuwa kai shekarun tsufa, girma ya kai iyaka, abinda babanka ke zuwa yi a gona ko a kasuwa ba zai iya yi yanzu ba, ko kuma babarka girma ya kama ta, inda kalkibar a hadu kuma aukila kuma ko dukansu biyu, Allah ya ce fala ta kulla kuma uffin, kar ka taɓa ce musu ko kalmar tir, ba wai kawai tir da ake nufi ba, ni na gaji ko ni an dame ni ko ni an matsa mini, ba a gaya wa iyaye, duk ya shiga cikin wannan. Ko babar ka da ce ka taimaka wa kaninka, ni baba kin dame ni, ba a faɗa, wal iyadu billah, kuskure. Ko da kana da uzuri sai ka nuna mata biyayya, baba kin ce ne kaza, sai dai a yanzu a dan mun afuwa baba, inda hali a dan rage mini ga abin da zan iya yi, amma babu dama ka kana faɗa, ni duk an dame ni, waye dame ka? Ka san lokacin da kake hana ta bacci kana ciki? Ka san tayin da kake hana ta bacci ta farka a kanka a cikin dare? Sau nawa kai fitsari a gadon bayanka? Sau nawa kai ba haya a jikinta? A irin da ba ma pampas, ƙunzugu ake yi, a rana ɗaya sai ka bata guda 15, kuma haka za ta wanke ba ta da mai mata aiki, da hannunta da ke wanke kashinta, kuma ta shanya. Duk waɗannan pampas da faɗin duk ba daga baya suka zo ba, da waye san su. Haka ake wanke ƙunzugun ake yi, za ta tafi gidan aure ko biki sai ta cika jaka da ƙunzugu, gabanin ada da kai sai an canja masa 4 ko sau 5. Kuma a wancan shekarun haka suke girkin, wasu ma sai sun yi surfe da hannunsu, da hannu ake surfa masara a gida a dafa abinci. Markaɗe na katasai tumatir a gidan ake, a nan take markaɗa shi, ta gama ta shirya a ku tafi makaranta, kafin ku dawo ta share gidan, ta wanke kayanku, kannanku da suke tsumman goyo a wanke musu ƙunzugun, a kula da su kafin kuda an gama abinci. Da safe karfe 4 sun dace sun shiga kicin ana yin dumame, kuma wani dame ka, yanzu kai aka dama. Allah ta'ala ya ce imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin, kar ka kuskura ka faɗi wata kalma kamar tir ko abin da ya gaba da haka, ko an dame ka ko ranka ya ɓaci, wai har ma wani aka yi rashin sa sai zo gaban babarsa wai ransa ya ɓaci sai ta bashi hakuri. Wala tanharhuma, Allah ya ce kar ku musu tsawa a kowane hali, ba ai wa iyaye tsawa. Wa qul lahumu qawlan karima, duk maganar ku gare su magana ce ta mutunci da girmamawa.
ko a wani hali ne, ko me suka maka kuma ko me suka miki, sai kin yi magana ta girmamawa da mutuntawa. da Allah ji wata magana Allah ya ce wakhfid lahuma janaha dhulli, ji magana wakhfid, aya ta 24 a Isra, wakhfid ka saukar lahuma ga babarka da babanka janaha dhulli, fukafukinka na humility, na kaskantar da kai, minar rahama, kuma humility da kaskantar da ke da jinkai da tausayi a cikinsa. Kana kaskantar da kan ba wai kana musu ne kawai, a'a a cikin zuciyarka akwai tausayinsu da jinkansu, saboda ka san wahalar da suka sha a kanka. Janaha dhulli minar rahama, kaskantar da fukafukinka na humility amma da tausayi a cikin wannan, kana jin tausayinsu, kana tuna hidimar da suka sha a kanka. Wasu fa iyayen gabanin aibiyayen sanda aka musu sajiri, sanda aka yanka jikinta, kuma irin yanka na da aka ciro ɗan, wata kuma fa a sanadiyar haihuwan mata bar duniya, ko a yanzu ko bayan shekaru illar haihuwan ya zama sanadin ta bar duniya ɗin. kuma Allah ta'ala ya ce wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, ku yawaita cewa ya Allah ka musu rahama kamar yadda suka rene ina dan karami. Wannan addu'a ce ta Qur'ani mai muhimmanci. Iyaye ko suna raye ko sun rasu mu yawaita cewa rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ya Allah ka musu rahama, ka yi jin kai zuwa ga babana da babana kamar yadda suka tarbiyyantar da ni, suka rene ni ina dan karami, yadda suka rene ni ina dan karami. Allah ta'ala ka kula da su haka. rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, rabbikum a'lamu bima fi nufusikum in takunu salihina fa innahu kana lil awwabina ghafura. Kuma duk abin da kuke Allah san abin da ke zukatanku, in ku na kwarai ne to wanda suke Allah biyayya, Allah mai rahama ne gare su, mai gafara ne. wa qala azza wa jalla, Allah ta'ala ya kara cewa a waɗannan ayoyin farko inda Allah ya hada bautansa ne da biyayya ga iyaye. wa abudullaha wa la tushriku bihi wa bil walidaini ihsana, Isra'i 36, ko kuma qul ta'alu atlu ma harama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a, sai ce wa bil walidaini ihsana, an'am 151, sai kuma wa qaba rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini ihsana, cikin Isra'i aya ta 23 da ta 4 har ma da ta 5 in kaga dama. Kaga sai duka anan bautar sa yake hadawa da kyautata musu dan a nuna maka girman kyautatawa. wa qala azza wa jalla, a wannan kuma sai inda ya gama godiya gare shi da godiya gare su, da yace anishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. anishkur li ka gode min, inji Allah, wa liwalidayka kuma ka gode wa mamarka da babanka. Ka duba yadda Allah ya jera waɗanda aka godewa. Allah na farko, babarka babanka, ko Allah na farko babanka babarka, haka ya jera su. anishkur li wa liwalidayka, ka gode mini, bai face ma summa walidayka ba, bai ce sai daga baya ba, a ka gode mun, ka gode musu take. kuma ilayyal masir, zuwa gare ni za ka koma. In ka gode musu, ka gode mun, na sani, in ba kai ba za ka zo ka same ni. Wannan zai zama cikin suratul Luqman aya ta 10, ƙarshen aya ta 14. Me farkon aya? wa wasaina al-insana babu ihsana a wurin, babu wannan. wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahanan ala wahanin, yawwa, wa fisaluhu fi amain an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. kaga anan ya kira wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahanan. wannan ma akwai muhimmin abu a wurin.
shine ka duba yadda Allah da ya tashi magana haƙƙin iyaye sai ya ce yayi wasiya. Kalmar fa wasiya ita ce mafi girman kalmar da ake baka umarni da ita a Qur'ani. Yanzu mafi girman abin da Allah ya umarce mu shine kalimatu taqwa. Amma hatta taqwa Allah wasiya ya mana. Min babin misal wa zai bani misali. Hatta taqwa wasiya ne. Misali ɗaya a Qur'ani kawai wasiya na taqwa. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. cikin suratul Nisa aya ta nawa? Zai zama 131 ko? Karshen 131. Kaga sai Allah ya ce wa laqad wasaina alladhina utul kitaba haqiqa mun yi wasiya ga wanda muka ba su littafi al-yahud wan nasara wa iyyakum da ku anittaqullah ku yi takawa zuwa ga Allah sai aiki da kalmar wasiya. To a nan wajen iyaye ma sai ce wa wasainal insana mun yi wasiya ga mutum da uwa da uba hamalathu ummuhu wahanan ala wahanin babarsa ta dauke shi rauni kan rauni wa fisaluhu zuwa yayansa fi amaini a cikin wata 24 a cikin shekara biyu kenan wa fisaluhu fi amain anishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir ku gode mini iyayenka kuma da kai kanka zuwa gari ne za a dawo ka gode mun ka gode wa iyayenka wa wasaina akwai karin wasu a qur'ani na iyayen wa zai kawo musu wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana hamalathu ummuhu kurhan ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك. وأنا سورة جنة سورة الأعقاب آية نوى آية 15 جزاك الله خيرا. akwai wata ko babu wacce ce wa wasaina al-insana biwalidayhi husna husna wannan zai zama wata sura kenan an kabul aya ta nawa aya ta 7 ko 8 a wannan la ya kare na ta hudu so muhallu shahid dukkanin wa wasaina ne in ka dauki na farko cikin luqman wa wasaina al-insana biwalidayhi amalat ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amain aya ta 14 sai ta ahqaq wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ihsana hamalathu ummuhu wahanan kurhan wa wada'athu kurha wannan kurhan shine tafsirin wahanan wahanan na 14 a luqman da kurhan na 15 a ahqaq suna fassara juna ne baba su ta dauki cikin sa rauni bisa rauni kurhan kuma shine ki bisa ki saboda cikin na tare da su yana wahalar da su wani lokaci ba sa cin abin da suke so in ta ci sai ta hara wani lokaci mata rasa me yake mata daɗi akwai matan da fan suna da juna biyu sai sun je sun sheka sayi sun sheki sayi hankalin su ke kwanciya irin matan da wata sai ta ci laka ƙasa tukun hankali take kwanciya saboda wani abu ne da ba a gane kansa sannan ta ƙarshe cikin an kabuɗin wa wasainal insana bi walidayhi anan sai ce husna can ya ce ihsana duka qur'ani yakan zo da ibarori wato sigar magana kala kala ne dan in wannan bai kama hankalinka ba wancan ya kama hankalinka duk waɗannan wa wasaina guda uku a qur'ani Allah ta'ala akan haƙƙin iyaye yake magana amma akan biyayya gare shi wannan walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah sai ga maka a cikin nisa aya ta 131 shikenan dole ka kiyaye Allah ta'ala ya rufa mana asiri Allah ta'ala ya samu wani lafiya don haka rabbir hamhuma kama rabbayani sagira Allah ta'ala ka musu rahama kamar yadda suka kula da ni ina yaro karami yi wa iyaye addu'a wajibi ne
ita ce kuma wasiyar da Allah ya mana Qur'ani ko da walladina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Duk iyaye sun shiga ciki. Walladina ja'u min ba'dihim wanda suka zo bayan suna cewa yaquluna suna cewa rabbana ighfir lana Allah ka gafarta mana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Da kuma ƴan uwan da suka riga mu da imani. Kaga wannan akan su Allah ta'ala yake magana. Dole ka yi wannan, ka kyautata musu, ka kuma yi addu'a Allah ya gafarta musu. Wani sura wannan zai zama? Suratul Hashr 49. Na? Aya ta 10. Hashir aya ta 10, jazakallahu khairan haka ne. Kaga wannan ai misali ne. Sannan Annabi Ibrahim babansa ma fa bai imani da Allah ba. Ya amince batacce ne, amma gabanin ana shi roƙa mar gafara, ya roƙa ko bai gafara don gaba. Ya roƙa. Me yace? وغفر لأبي إنه كان من الضالين Wa ghfir li abi innahu kana من الضالين min ad-dallin. Allah ka gafarta wa babana amma iya cikin batattu. Wannan wani sura zai zama? Suratul Shu'ara bangaren aya da nawa? Karshen aya ta 86. Jazakallahu khairan. Kaga sai ce wa ghfir li abi, Allah ka gafarta wa babana amma iya cikin batattu. Saboda yayi ta addu'a baban ya shiru amma duk da haka yayi addu'a. Har daga baya aka zo aka yi mai aka hana shi. Ga addu'ar Annabi Nuhu. اغفر لي Rabbi ghfirli ولوالدي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين المؤمنات ولا تزيد الظالمين. إلا وانا سورة كنا سورة النور آية نوى 28 kenan zai zama ko? نعم Na'am. Na biyu birrul walidain afdalu min al-jihad. Biyayya zuwa ga iyaye falalarsa ya fi fita taimakon addini ta kowane irin bangare. Ko ta bangaren wa'azi ko ta bangaren karantarwa ko ciyarwa fi sabilillah ko kitali, kowanne ka dauka biyayya zuwa ga iyaye ya fi shi. نعم Don a ka'ida in an ce jihadi a musulunci ba wai yaki ne kadai ba. نعم Saboda iya daga cikin abin da makiya musulunci suke dogaro a kai, duk inda ya ga kalmar jihadi zai ce wai an ce a kashe mutane, wai gaya mata ma'anan kalmar jihadi shine taimakon addini. نعم In yau wani ya zo yana da bayi da lafiya ya ce a taimaka mar da kuɗi zai je asibiti, nawa ne kuɗin 100 sai ka bashi mai kai jihadi kai. In sunansa Muhammadu ne jihadi ne, in sunansa Peter ne kai jihadi kai. Abin da kai a musulunci haka ne, don sai bai ran adam kake so kai. In ka ba da abinci ga wanda bai da shi mai kai جهادي inda ba su da makaranta ka je ka bude mai kai, جهادي inda babu ruwa ka je ka ja musu ruwa ko ka musu rijiya mai kai. جهادي Wannan fa shine asalin ma'anar jihadi a musulunci. نعم Amma maƙiyin musulunci sai ya ɗauki kalmar sai ya takura ma'anarta. In ma ya ga dama sai ya gutsura farkonta da ƙarshe sai ya ɗauki tsakiyarta. نعم So kowane taimakon addini biyayya zuwa ga iyaye na gaba gare shi. Wa a'ala maratibil jihadi fi sabilillahi ta'ala, kuma dukkan hanyoyin taimakon addini biyayya ga iyaye shine a saman su. نعم Li hadithi Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, saboda hadithin Abdullahi bin Umar Allah ya kara musu yadda shi da babansa. Qala yace ja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wa sallam. Wani mutum ya zo wajen manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi. Yasta'dhinuhu fil jihad, iya neman izinin sa ya fita gwagwarmaya na taimakon addini. Faƙala sai manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce a cikin hadisin Bukhari hadisi na 304 cewa a hayyun walidaka, mamanka da babanka suna raye ko sun rasu sun koma zuwa ga Allah? Ƙala na'am, ya ce suna raye. Ƙala sai ya ce fafihi ma fajahid, to ka je cikin mamarka da babanka, a nan ne gwagwarmayanka na addini zai kare. Matukar suna raye, to mafi saukin hanyar da zaka bauta wa Allah shine ka je ka musu hidima. Akwai malami da ya karantar a jami'ar musulunci ta Madina, babban malamin musulunci ne a duk duniya ana ji da shi, ya ɗauki lokaci mai tsawo bai aure ba. Da aka matsa masa mai dalili ya ce saboda hidima da yake wa mamarsa ba zai ba shi daman yin aure ba a lokacin. Bai samu ikon yin aure ba sai bayan mamarsa ta rasu. Saboda hidima da yake mata, yana da arzikin da zai iya mata komai, mai iya yiwa ne zai sa mata jirgin sama yawo da ita a duniya, amma al'amarin da ya shafi kanta shi yake da kansa. Yake mata wanki, ya goge kayanta,
ya share ɗakinta ya mata abun karyawa gabanin ya tafi makaranta inda yake aiki shi nasa sai a masa amana ta yake yi da kansa saboda yana ga shi biyayyar ma ya ma biya kuɗi a mata bai kai ƙololuwar biyayya ba so wani abin da ake karantar da mu shine duk yadda kake da arziki ba komai ne sai iyayenka wai ka biya kuɗi a musu ba akwai abin da kanka za ka yi gaskiya ne. alhamdulillah Allah ya ji da mahaifinmu ina da iyalai da 'ya'ya ina yi wa mahaifiyata wanki ina yi wa mahaifina wanki kuma ni ba na yi wa kaina amma ina musu har daga baya iyalai na ke karɓa su zo su wanke kaya amma ni nake ɗauka na wanke ni zan iya biyan nawa a wanke agogi amma na mahaifana ina wanke musu wani lokaci zan yi tafiya sai a wuke nake dawowa gida daga inda nake aiki amma sai an tara kayan wankin sun zo in wanke daga baya iyali ta karbi wankin kayan mahaifiyata ni na wanke da mahaifina kyauta ta karshe wa fi lafzin li muslim a cikin lafazin imam muslim akbala rajulun ila nabiyillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wani mutum ya fuskanci annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi fakale ce ubayi uka alal hijira manzon Allah zan maka mubaya'a zan maka biyayya akan hijira duk inda kai hijira kace mu je za mu je wal jihad da kuma gwagwarmayar taimakon addini abu ta zai al'ajira min Allah kuma ni ina neman lada a wurin Allah kala sai ce fa hal min walidayka ahadun hayyun gabanin ka zo duk inda na hijira ka bi ni a cikin iyayenka akwai wanda ke raye kala na'am bal kilahuma yace haka ne bal duka biyu ma suna raye da mamana da babana suna raye inji sahabin radiyallahu anhu fa kala sai yace tabtaghil ajra min Allah shin kana neman lada ne a wurin Allah na hakika ba ka zo ka burge ni ba yace na'am kala na'am a wurin Allah nake nema kala sai yace farji koma ila walidayka zuwa ga babanka da mamanka fa ahsin suhbatahuma ka kyautata wa rayuwarka da su wannan shi ne abin da zai sa Allah ya da kai ba ka dawo wuri na ka zauna ba adabi ya ce ya koma wajen mamarsa da babansa ba wai da wajen yin halitta ya hijira da shi ba to a yanzu dan ka tattare ka ko a masallacin anguwarku ka bar mamarka sai ta yi wanki sai ta yi sharan ɗakinta anguwa ma ba wanda za ta aika sai ka yi mai kai kana masallaci wani musalanci kake ba a hana ka zama masallaci sai ka zo ka babu akwai aikin da zan miki in ba haka ba zan je masallaci ka yi mun shara ka yi kaza kaza in ka yi ka gama akwai wani bayan wannan to zan je masallaci ina haddan qur'ani bayan awa biyu idan na dawo na ƙara bincika ko akwai wani aiki yayi ka je ka Allah ya maka albarka to wannan Allah ya maka albarkar da ta faɗa ya fi duk a tara limaman duniya hada na harami su zana sauƙin qur'ani suna maka addu'a Allahu akbar ko da ku ba ta da izu ɗaya a bakinta kawai ka ce Allah ya mata albarka wallahi alladhi la ilaha illa huwa akwai mutumin da ya mari wasu akan matarsa uwar ta zo ta rasu shi ya rasu daga baya matar ta rasu hannu uwar suke musu da matarsa musu yake karewa ya ce wa matar ta yi shiru ta ya ce uwar ta yi shiru ta sai mari uwar saboda irin jinkai na uwa sai take cewa ni ba marin ya dame ni ba ya mari ni ne a gaban kishiyata da ya sa ni a ɗaki ya dake da ba mai jin labari gafarta musu akwai wani mutum da aka yi yana cikin tabi'ai
maybe kuna jin sunansa Uwaisul Qarani na'am da ake ce masa sayyidul tabi'in. na'am Uwaisul Qarani tabi'i ne a magana mafi inganci, amma an haife shi tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma bai gamu da manzon Allah ba. Me ya hana shi gamu da manzon Allah? Saboda tsabar biyayya da hidima da yake wa babarsa. Babansa ya rasu, mamar ke raye. Akan wannan bai samu ikon ya bar Yaman ya zo garin Makka ko Madina game da manzon Allah ba, har manzon Allah ya bar duniya, kuma yana so ya zo ya ganshi. Kamar yadda Abu Nu'aym ya kawo cikin Hilyatul Awliya a littafi da biyu nan ba na 87 yace akan wannan ne ya rayu da Annabi duk shekarun da aka ma bai ta gaba da manzon Allah ba. Saboda me? Saboda hidima wa babarsa. Sayyidina Umar fa duk karfin imaninsa da kokarinsa na addini, manzon Allah ya masa wasiya da cewa wani mutum zai zo shi sunansa Uwaisul Qarni, in ka gamu da shi ka roke shi roka maka Allah ya gafarta maka. Allahu akbar. Sahabbai ake wa wasiya, tabi'i zai zo in kun ci karo da shi ku roki addu'arsa. Ka duba hadisi iya cikin sahih Muslim, hadisi na 2542, manzo Allah sai ke cewa ya'ati alaikum Uwais bin Amir, asalinsa Uwais, sunansa Uwais bin Amir bin Juz bin Malik al-Muradi al-Qarni al-Yamani. Allahu akbar. Annabi yace ya'ati alaikum Uwais bin Qaran min amdadi ahli al-Yaman, lahu barasun fabara'a minhu illa mawdi'a dirhamin, na'am lahu walidatun wa huwa barrun biha, law aqsama ala Allahi la abarra, fa in istata'ata an tastakthira lahu faf'al. Annabi sun sai ce wa sahabbansa, wani mutum zai zo muku daga kasar Yaman, daga cikin Murad, daga cikin Qaran, sunansa Uwais bin Amir. Zai zo ya taba samun cuta na baras, me baras da Hausa? Kuturta haka, kaman kuturta ko kuma kazuwa haka. Ya warke, abin da ya saura a jikinsa bai bace ba shine kwatankwacin girman dirhami, kaman ka ce kwatankwacin sile irin na da, akwai taban a wurin shi bai bace ba. Baya ga wannan, siffarsa mafi girma shine yana da biyayya zuwa ga mamarsa, huwa barrun liwalidatihi, yana da biyayya zuwa ga mamarsa. Akan biyayya gare ta manzon Allah aka aiko shi ya zo Makka ya koma Madina. Uwais bai samu gamuwa da shi ba. Me dalili? Ba zai iya tafiya ya bar mamarsa bai mata hidima ba. Zai zauna ya dafa mata abinci, ya wanke mata kayanta, tana da buƙatar banɗaki ya kai ta banɗaki, ta biya buƙata ya mata tsarki ya fito da ita. Akan wannan har manzon Allah ya koma ga Allah ba kuma ya imani da shi. Annabi yake cewa sayyidina Umar da sahabbai, law aqsama ala Allah la abarra, ba ma addu'a ba, idan ya ga dama yayi rantsuwa, yayi takife rantsuwa, duk abin da yace zai faru sai Allah ya aukar da shi. Allahu akbar. Idan ya kalli sama yace wallahi duk bishiyoyin anguwar garin Abuja wallahi sai sun faɗi yau ba za su kada in ya faɗa wallahi Allah zai kada duk bishiyar da ke Abuja. Allahu akbar. Ba wai sai ya ce Allah ka kada bishiyoyin ba. Idan a rani ya kalli sama ya ce wallahi a nan gaba minti 3 Allah sai ka yi ruwa, wallahi Allah zai yi ruwa. Su bayan Allah ba sai sun ce Allah ka ba mu ruwa ba, idan ma suka rantse don Allah ya barrantar da su ya nuna iya tare da su, duk abin da suka faɗa haka yake faruwa. Annabi ya ce idan zai yi rantsuwa akan abu wallahi zai faru, kawai ya ce wallahi gobe kaza sai ya faru. Ai akwai wanda yana masallaci manzon Allah a zamanin tabi'ai, sati aka yi ana du'a istisqa ba a yi ruwan sama ba, fari ake amfanin gona duk ya lalace. Muhammad bin Munkadir rahimahullah ke cewa ina zaune a masallacin Madina, masallacin manzon Allah, wani mutum ya shigo, yana shigowa masallacin ya daga hannu, yayi nafila da kabi sai koma gefe, bai ganni ba, bai san na ganin sa ba. Yana idan da sallah yace ya Allah, mutanen garin annabinka, mutanen garin Madina sun roƙe ka ruwa, yau Allah sati guda suna yi, sun yi addu'a, sun yi sallah jiya, shekaran jiya sun yi, sati guda suna Allah baka ba su ruwa ba, wallahi Allah sai ka musu ruwa. Wallahi Allah sai ka musu ruwa. Yace wallahi iya faɗa ka sai ce wani mahaukaci ne yake cewa sai Allah ya ruwa. Mu da muke ta lallabawa muke ta roƙo. Kuma yazo ya ta kife.
wani ma ga kawai zaka ce sai yayi ruwa mu muna ta lallaba muna ta istighfari abu ya ki zuwa kai zaka samu a rikici yace ina ce wannan mahaukaci ne kace sai Allah yace wallahi ina mamakin sa bai sauki hannu ba sai ga ruwan sama ya sauko Allahu akbar shi yasa magabata malamai in a rani aka yi ruwa sai a ce wataƙila wani bawan Allah ne ya rantsuwa haka kawai wani bawan Allah a Abuja ko a Yanya a tsakiyar rani sai ce Allah wallahi sai kai ruwa daga nan zuwa sallar azhar kuma sai a yi ruwa in kuma aka yi sai ce wallahi Allah za ka ɗauke gabanin la'asar kuma sai a ɗauke to shi haka Uwaisul Qarni yake tabi'i ne bai fa samu ya hijira ya zo Makka da Madina ba fera da manzon Allah amma saboda biyayya wa babarsa ya kai wannan matakin annabi ya ce sayyidina Umar in ka ci karo da shi ka roke shi ya roka maka Allah ya gafarta maka shi addu'arsa kawai duk abin da ya roka a wurin Allah kawai ya auku ne kuma sayyidina Umar ya gamo da shi daga baya ya roke shi addu'a da sahabbai kuma suka yi ta roƙonsa kuma ba kowa bane in ka gan shi a zahiri in ka gan shi a zahiri rubba ash'asa akbar law aqsama ala Allah da abarra wani ma za ka ga kayansa aka baka kyauta ma baka bukata amma a wurin Allah babban mutum ne ba walakantacce bane a wurin Allah su ne ɗan gata dan babu gata da ya kai gatan wurin Allah ba gatan duniya ne gata ba gatan wurin Allah shine gata Allah ya saka amin ya rabb قال ابن حجر رحمه الله ابن حجر الله يمسى رحمه يتي أي وإن كان لك أبوان فبالغ جهدك في برهما والإحسان إليهما إذا كان da mama da baba ka je ka kai makura wajen kyautata musu da yin nagarta zuwa gare su fa inna zalika yaqumu maqamal jihad saboda wannan a wurinka shine taimakon addinin ka na kololuwa li'anna al-murad bil jihad fil walidain abunda ake nufi da jihadi a iyaye bazilul juhudi shine ka kai kololuwa na kokari wal wasi da yalwata musu wa tsaka fi birrihima ka kuma kura namba na kyautata musu wali ahammiyati zalika bainal ulama saboda muhimmancin wannan a wurin malamai annahu lalle shi la yajuzu baya halatta al khuruj fita lil jihad dan gwagwarmayan addini illa bi idnil abawaini sai da izinin mamarka da babanka bi sharri ay yakuna muslimaini da sharadin dai su musulmai ne li'anna birrahuma fardu ainin saboda musu biyayya farilla ne na wajibi a kanka kai kadai wal jihadu fardu kifaya duk wani nau'in taimakon addini kuma farilla ne na kifaya idan wasu sun yi sun sauke wasu wato an ce fardu ain shine individual responsibility kowa a kansa wajibi ne wa iyaye amma taimakon addini fardu kifaya ne idan muna buƙatar masallaci a nan mu gina ana neman taimako sai wani mutum da ya ce duk tausi'in masallaci da makaranta da ake so a yi na wuce ya ɗauki nauyi to a nan ya sauwaƙe mana idan ko muka haɗu ba a samu wanda ya ɗauki nauyi ba duka muka gagare to a wurin Allah duk mun yi laifi shi fardu kifaya dole sai kun haɗu kun yi in ba a samu mutum ɗaya da ya muku ba fardu ain kuma shine wajibi ne akan kowa sallan isha idan ne ban ɗauke maka ba in kai baka ɗauke mini ba to haka biyayya ga iyaye take idan wanka ya bai dauke maka ba idan kanin ka ya bai dauke maka ba kai ma sai ka musu biyayya gwargwadon abin da zaka iya shi ma ya gwargwadon abin da zai iya fa inna ta'yin al-jihad wa kana fardu ain bila idhin saboda shi ta'yin al-jihad in ya zama fardu ain shine yake zama babu neman izini shi gwagwarmaya kenan ta kowane bangare na taimakon addini li'anna al-jihad asbaha fardan ala al-jami' don a lokacin ya zama fardu ala al-jami' imma bistin farin imam ko shugaba ne ya ce ku fita ku yi kaza au hujumul adu ko abokanan gaba ne suka auka muku alal bilad akan garuruwan ku wajibi ku kare garin ku awil huduris saf ko kuma sahu ne ya halasto so anan yakan zama fardu ayin amma in dai fardu kifaya ne to a ka'ida kowane irin taimakon addini biyayya da yi wa iyaye hidima ya fi shi muhimmanci a wurin Allah ta'ala subhanakallahumma wa bihamdika أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته والله تعالى أعلم